يلا كم كلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman sun ba ababan da shayatanu suke karanta bisa mulkin Allah Sulaiman. A jiya in ba manta ba mun fara yin bayani akan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ce wa Sulaiman na falala da baiwa. To ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka tattauna da su waɗannan abubuwan da aka yi magana a kansu Allah madaukakin sarki ya jiyo tarihinsa wurare mabambanta Al-Qur'ani mai girma. An yi maganarsa a cikin suratul Nam, ko shi ne inda muka karanta jiya muka yi tarihinsa lokacin da ya samu mulki ga yanayin da abin da ya faru tsakaninsa da Balkis, ko har lokacin da ta zo ta musulunta Allah maɗaukakin sarki ya faɗi irin ni'imomin da ya masa, aljanu ma suna binsa, mutane ma suna binsa, yana jin maganar tsuntsaye da dabbobi. Ko to sai Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Saad nan ma ya ƙara gaya mana ɗaya daga cikin abubuwan da ya masa na falaloli da baiwa wajen gudanar da mulkinsa. Wa habna li Dawud Sulaiman innahu awwabu idh urida alayhi. Wa habna li Dawud Sulaiman innahu awwabu. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب وسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. بارك الله فيك يا رب. الله مدوكين سركي يتي وهبنا لداود سليمان من باوى النبي داود أنس سليمان وندي يجادل يجادل سوتي إنه أواب الله تشيبا وعليم يوم أنت أمر سلام أنا أجلس الله نعم العبد الله مدوكين سركي يتي ما دل ابن من باوى إنه أواب domin shi mai yawan komawa ga ubangijin sa imanin sa shine mai yawan mai da abin salalah idh urida alayhi bil ashi safinatul jiyad wani lokaci an bujiranto masa da manya manyan ingarmin dawa tunda wannan lokacin sai suna ɗaya daga cikin manya manyan dukiyoyin su an bujiro masa da su shine sun roka masa suna fariki suna kyauta a matsayin sa na mai jagora shugaba mai sarauta to a wannan lokacin sai ya tsaya yana kallon su wannan abubuwan da suke cikin kishi ke kare to sai ya zama na cewa an dauki lokaci ne sai kana wannan sai ya zama na cewa har lokacin sallah ya wuce bai ba shine rana ta fadi to sai daga baya da ya anka shine Allah ya dauki sarki ya ce shi Annabi Sulaiman sai yake cewa idh urida alayhi bil ashi safinatul jiyad fa qala inni ahbabtu al khayla 'indaka rabbi hatta tawarra bil ijab yace soyuwar soyayyar kallon dukiya ya sabe na shagalti ban ambaci ubangiji na shi ne da sallah wasu malamai suke cewa sallar asar ce lokacin da asar so da yayin da aka ce bil ashi lokacin marice ne lokacin da ya tsaya yake ne wannan kallon sai ya ce rudduha alayya a dawo mun da su me za a da masa da su waɗannan dawaka fa tafiqa mashan bisuki wal arad sai Annabi Sulaiman ya shiga yanka su ana yanka su ana sare mai kaurin su ana rabar da su wasu malamai suka ce nan wajen shine dan ya nuna mutane kafara ne kin da ya aikata kun ga wannan abun ba laifi bane ai bai sai to da Allah mun ki san kira daga cikin abubuwan da baya kama dan adam da abun da yake mantuwa to amma wannan lokacin sai aka yanka wannan dawakin aka raba su ga bayin Allah wannan shi mun ce ana cin naman doki doki ya halatta a ci naman doki ba haramun bane an fahimta amma yanzu din naman da yake garin nan a irin wannan lokacin a wannan halin an fahimta sai ka je ka ci wanda bai wanda zai fi daɗi a zuciya ka wanda hankalinka zai fi kwanta amma duk mutumin da ka gan shi ya ci doki ba ka zarge shi ba yake bane hadisi ya tabbata asma Allah da yadda Allah ya mata rahama ta ce an yanka doki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma mun ci kuma annabi yana nan bai ce ni ba bai ce komai ba hasali akwai lokacin da sabai suka tambaye shi wai za a ci doki yace in kun ci ne da wakin da za ku tafi jihadi kun fahimta inda Allah mudaukin sarki ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabu wa zinata wa yakhluqu ma la ta'lamun wadannan ayoyi akwai malaman da su ne suke kallon cewa a'a ba za a ci doki ba saboda Allah ya lissafo su a cikin me layin dabbobin da ake yin ado da su kamar maliki ya sarki da cikin da suke cewa ba za a ci naman mai ba ba za a ci naman doki ba to shine Allah mutuke sarki yake cewa shi Annabi Sulaiman sai aka sassare waɗannan dawakan aka raba da ba walaqad fatanna Sulaiman Allah ya ce hakika mun jarabta Annabi Sulaiman wa alqaina ala kursiyyi jasadan thumma anab Allah ya ce mun jarabci Annabi Sulaiman abin da ya fara annabi shine kamar yadda malaman tare suke faɗa shine wani lokaci ne Annabi Sulaiman idan ya tashi zai shiga ban daki yana ba da zuwan sa dawa sai daga cikin matarsa shine wata rana sai ya zo zai bada zo ya bayar da wannan zuwa sai Iblis ya zo sai ya karbi wannan zuwan da zimma shi ne to shine sai da aka dauki kwana 40 ya zama na cewa Annabi Sulaiman bayan ya dawo ya ce mata ka bashi sai ta ce a ba kai bane ai na baka to shine sai da sai wannan abin sai ya faru shine sai shi Iblis sai ya je suka yi kutumurmura sai abubuwan nasu abinda suka kulla sai suka je suka yi sai ji ya hau karagar mulkin Allah su ne amma tana cewa wasu malaman fa suna rushe wannan kisa kun fahimta da ya je wannan wajen sai ya sauna akan wannan kujera yayi abin da ya shine sai suka yi binna binna karkashin kujerar kujera da suka yi binna binna a wannan wajen Allah madaukakin sarki da ya ba Annabi Sulaiman dawa dama ya dawo masa da mulkin sa sai ya koma ya ci gaba da gudanar da mulkin sa kamar yadda yake yi a baya to shine lokacin da Annabi Sulaiman ya bar duniya shine Iblis sai ya zo yake ga mutanen sa
kun ga duk waɗannan abubuwan da ya fa da sihiri ya mulki duniya da sihiri ya mulki jama'a da sihiri ya mulki karaye karaye ne suka ce su ba su yadda ba me ya hujja kamar shi da sai ce ku je a duba karkashin karagan mulkin sama a ji a hawa to shine lokacin da suka je suka hako shine sai suka ga wannan sunna bayyana wasu malaman tafsiri suka ce kuma abin da ya faru shine lokacin da annabi Sulaiman wani abiye ya hada a wannan kasar tasa shine ta yi da rubuce-rubucen sihiri da asarci-asarci aka fitini jama'a wannan kasar a wannan lokacin su shine annabi Sulaiman sai ya ce to duk wannan takaddun da suka yada a wannan kasar a tattaro su shine aka tattaro su sai ya kwace sai aka haka rami a karkashin shagalgalar mulkin sa sai aka rufe kun ga kenan ba kona akai ba rufewa akai aka binne saboda kada mutane su ci gaba da halaka da fata to shine bayan annabi Sulaiman ya bar duniya shine sai Iblis ya zo yake ga masa ne cewa karkashin gadan sa karagan mulkin sa abu daya akwai abin da za ku shine a wannan lokacin sai suka musu kai shine suka hako wannan shine sai abin ya da suke cewa ai da sai ridan mai mulki duniya shine Allah madaukakin sarki sai yake barrantar da annabi Sulaiman ya ce ba ka farso annabi Sulaiman bai tafarce ba bai sihiri ba wannan shi ya nuna cewa mutumin da yake sihiri menene kafiri ne sai sai arni duk mutumin da yake sihiri arni shi yasa Allah ya ce wa laqad alimu lamal ishtara sun sani duk wanda ya bi tafarkin sihiri yake malamu bil akhirati min khalaq ba shi da wani rabo Allah wala bi isa ma sharu bi anfusihim law kanu alim to anan wajen wannan ayar tana nuna mana cewa annabi Sulaiman Allah madaukakin sarki yayi ya barantar da shi akan abin da mutane suke fadar cewa da mulki da sihiri ya mulki duniya ya mulki jama'ar garinsa ko tunda daga cikin wannan ayat da aran ma ya karanto mana a baya wa hamna law li dawri sulaiman inna wa wa idh warida alay bil ashi safinatu jal fa qala inni ahbabtu hubbal khayri an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab wudduha alayya fa tafiqa mashan bi suq wal anaq wa laqad fatanna sulaiman wa kana ala kulli jasadin thumma anaku sayati rabbi dhikri ya allah ka fa wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di ya allah ka bani mulkin da kada ka sake ba wa kowa irin sa innaka antal wahhab hakika allah kai ne allah ce fa sakharna la dunya sai muka hore masa iska allah ya ce mun ba allah ne mai iska tajri bi amrihi tana gudana ne idan ya bata umarni haisu asa duk inda ya nufi ai haisu arad duk inda yake so Allah ya ce washayatin aka mun gore masa shaytan kullu banna'in wa ghawwas Allah ya ce duk wani injiniyan gini wanda ya iya gini cikin aljanu Allah ya ce mun ba annabi Sulaiman shi wa ghawwas duk wani shaytanin aljani da ya iya nitso a kasan kasan ruwa ya ce hako gwara gwari Allah ya ce mun gore annabi Sulaiman shi shi yasa Allah ya ce wa minash shayatin ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا بكل شيء عالمين وكنا لهم حافظين الله ما دوكتين سلكي يتي ومن الشياطين دكتكين شيطان دمك هوري مسا من يغوصون له أقول أن دسكي كوز آواتكي وكسن كسن me suke kutsawa suke shine suke ebo masa balagulai da abubuwa da za a yi wa jama'a aiki Allah ya ce wa kunna lahum hafizin mu muke kiyaye masa su washayatin kullu banna'in wa ghawwas Allah ya ce wa akharina muqarranina fil asfal ya ce ga kuma wasu hadaddaura a cikin sarka aljani ba kai ka ta ganin an daure shi ya ce muqarranina fil asfal sai dai idan zaka yi kiyaye ko zaka iya daure shi Allah madaukakin sarki su gashi reality shi wanda zai yi ruqiya ai ba reality yake gani ba ko akwai abin da yake yi amma aljanin a daure masa aljanin amma shi baya ganin lokacin da aka yi aka daure shi zaka iya daure shi ka kashe shi zaka iya daure shi ka kona shi kuma aka yayi ihun ya gama abin da zai in ya ce ma zai tafi ka ce to tafi mana daure ka ne ba zai tafi din yadda zaka yi masa ba inda zai je in dai ka daure shi ba zai tafi amma in baka daure shi ba zai iya mai zai iya gudu hasali ma idan ka zo in ba daure shi ka yi in za ka rike ya gudu yake yana da daga ciki kaga ai ta wasa da hankali akwai wata ba na manta wata da na jini mata rukiya wannan lokaci
idan naje sai na je ina tafiya kafin ba zan yi tafiyan minti 5 ba zai dawo in na koma ya tafi haka sai zai bata ma lokaci ka je zaka ga shi mai lafiya lau ba wani abu ya tafi kana tafiya kai nisa sai a ce ya dawo in ka zo kuma ba zai zauna ba ya ƙara tafi ya gumto shine shi sai Allah madaukakin sarki ya ce mun gore masa su ga sai yanzu a daura reality kana kallo a da daure Allah ya ce hada abauna wannan kyauta ce daga gare mu ka bashi Allah ya ce famnun famnun aw amsik bi ghairi hisab yace zaka iya bayar da ita in ka ga dama kuma ka rike bi ghairi hisab ba hisabi a kanka duk dukiyar da suke hakuma duk dukiyar da kake samu duk kudin da ake samu in ka ga dama ka rike in ka ga dama ka bayar Allah ya ce ba hisabi a kanka mun fahimta ko amma wannan ya hana Annabi Sulaiman ya bayar bai hana ya bayar ya hane wa jama'a aiki bai hane wa jama'a aiki ba ya hane wa mutane hidima bai hane musu hidima ba kun ga ce masa akai fa famnun aw amsik bi ghairi hisab in ka ga dama ka bayar in ka ga dama ka rike shugabannin mu ne yanzu aka suke kaga su me suka yi sun yi amsik kuma su fa bi hisab akan su ko shi ko Annabi Sulaiman an ce bi ghairi hisab su kuma da hisabi akan su amma abin da zai baka mamaki Annabi Sulaiman saboda yi wa bayan Allah hidima da aiki ana aiki ya fito ya baro office ɗinsa ya baro kuɗina ana yi wa jama'a aiki ya mutu za mu ji a ƙarshen cikin suratu saba insha Allah to shi ne Allah madaukakin sarki ya ce wa akhirina muqarrabin fil asfali hadha qawluna famnu aw amsik bi ghairi hisab Allah ya ce wa innahu indana la sulfa wa husna ma'ab ya ce shi dinnan a wajen wani mutum ne wanda yake mu kusanci wa husna ma'ab kuma me wata kyakkyawar makoma a gare mu ta fara ke sai na sai na mun shi da na sai ba sabai na cikin sabai ya ji ba na walaqad atayna dauda minna fadla ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين الله مطوقين سلكي ولقد آتينا داود منا فضلا haƙiƙa mun ba wa Annabi Dawud da falala da gari waye Annabi Dawud mahaifin wa kenan mahaifin Annabi Sulaiman Allah ya ce ya jibalu awwabi ma'ahu wa tayy ya ku duwa su ku amsa tasbihi tare idan Annabi Dawud ya ce subhanallah duk wata halitta duwa su da kaza da tsuntsaye sai sun amsa sun ce subhanallah Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu Allah ya ce duk wani abu da ka sani yana tasbihi su gudu ba kuma ta sai dai mu ba ma ne ba ma fahimta ba za mu gani amma kowane abu akwai yanayin yadda yake tasbihi
to shine sai yake cewa alam na lahu hali mun lausasa masa kalma kamar ya lausasa masa kalma annabi dauda ba makeri ba Allah madaukin sarki yace mun lausasa masa kalma kai ne a matsayinka na makeri idan zaka tsira a wuri zaka sarrafa sai ka sashi aina wuta ko to shi ba sai ya sashi a wuta ba kamar yanayin yadda ka san alewar nan ta mata ko wanda suke bi ake mata